cika mana hili kana so mutum sai ka yi shi gaba ya kai garkuwa kai ku tsaya kuma ku yan dambe ba kuna da matsala ko da ba gaskiya ba kawai ana garkuwa cikin kai wanda da kuma ku da rashin ramani mari haba kuna haka da Allah haba sai ku samu alheri kuma shi kuna ta abuga gadan bannan tsakanin garkuwa autan mamman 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 gadan bannan na waje kada kai da baka labari na cike ka sa ido kai kallon wannan dabbar sambota kana wanda ake so kai mai alheri gadan bannan sambota banda wada banda tashi hankali a tsaya a yi kallon nan da shi ya tara kowa da kowa gadan bannan tangaran kariya da kuma shi Allah ya tsare faduwa ya ta zo a fadi a tashi faduwa ga dan dambo ado ce gadan bannan tangaran kariya da kuma shi Allah ya tsare sabota kowa ya ta ido yana kallon damban autan mama tsakanin autan mama garkuwa gadan bannan tsakanin garkuwa autan mama gadan bannan na waje kada kai da baka labari na cike ka sa ido kai kallon wannan damban gadan bannan tsakanin mai dambe da mai dambe tangaran kariya da kuma shi Allah ya tsare faduwa Allah ya kawo ta gadan bannan